Assalamu alaikum, sunana bin Bunaya. Yau za mu muku magana ne game da Google Chrome. Menene Google Chrome? To, shi Google Chrome da kuke gani wani application ne wanda kamfanin Google take kira don yin browsing. Menene amfanin Google Chrome? Yawancin lokuta da mutane suna da waya ne amma ba su san amfanin shi ba, sukan rike shi ne ba san me za su yi da shi ba. Wannan Google Chrome yana taimakawa wajen shiga website da dama, kuma wajen faɗaɗa iliminka da yin abubuwan da suka dace. To na ɗaya shine kamar haka. Shi Google Chrome da kuke gani yakan taimaka a mutum ya faɗaɗa iliminsa ko kuma kasuwancinsa, ko kuma yanda how to make money online, ko kuma yadda za ka samu kuɗi a online. To shi zai baka bayani akan duk abin da kake nema. Da zaran har ka sace shi komai zai baka bayani kala-kala, sai wanda ka gani ya burge ka za ka shiga, wanda bai burge ka ba kuma ba za ka shiga ba. Kamar yadda kuke gani, shi wato Google Chrome yana da amfani da dama wanda ba za su irgu ba har sai kuna amfani da shi. Wato wani sa'in idan za ka buɗe wani paper ko za ka cika ayyuka ba sai kana da kwamfuta ba, in har kana da babbar waya kuma tana da Chrome ya da wadatar. To ta yaya za ka iya cika abu da shi kuma kana da Chrome? To sai ka je ka maida Chrome ɗinka na waya zuwa desktop version. Zan sa desktop version. Shi sa desktop version ɗin nan da kuka sauƙi ne ka da shi. Da zaran ka shiga Google Chrome ɗinka za ga wani ɗigo guda uku, kana taɓa ɗigon nan guda uku to za ga gurare ya nuna maka shine sai ka sa shi a desktop version. Da zaran ka sa komai za ka iya yi, inda mai cafe je da system ɗinsa kai ma haka